ya kake ne mai gidan siraka, girma na ka buwaya taka, kai ɗaya ne ka cika zamanin ka du annabawa, ina kamar ka Ahmadu sarki, ina kamar ka. Na jihar laifi suka aika, wani ice ya ci mala shakka, Ahmadu kai ka da lokacinka, ka tara bayi du'a gabanka, ka nuna Allah du'a isarka, da ba mu san shi ba sai da zuwanka, ka nuna Allah da ya sarkinka Ahmadu sarki, ina kamar ka. Shi na ji babu kamar shi, ku duba girman mai al'arshi, shi na jiran nan ya gaishe shi. Salama alaika adan al'arshi, salama ala mai saitar rushi, salama ala sarkin shi, mai kyautar da ake gaza ɗauka. Ahmadu sarki, ina kamar ka. Komai tun ka saita, kai ne sarki uban sarauta, ya cicira tafiyar ka saita, kai da uba gun faɗi mabinta, ni fa yabanka kawai na fahimta, na rubuta dinga bita, na faɗe ka a dinga fahimta, a gane kai ɗaya ne a isar ka. Ahmadu sarki, ina kamar ka. Kai sarki za na yi wa waka, wanda ya kwance mu daga sarka, wanda sani shi sani rabba haka, in ka so shi ka so sarkinka, in ka bari shi ka bar sarkinka, kuma kiyama ka cubanka, in ka ba Ahmadu kana da harka, duniya da kiyama duka. Ahmadu sarki, ina kamar ka. Ne taimaka a ganni, in na faɗa duniya ta jini, a gana abin da nake ta bayani, annabi ne sirrin ƙur'ani, gatan nan har can ku biyo ni, sirrin Allah ɗan adnani, sunan shi ne a cikin ƙur'ani, Ahmadu barka barka barka. Ahmadu sarki, ina kamar ka. San ka muke yaɗa imamu, taimaka ka shigo lamarinmu, annabi kai ne nan gatanmu, har da iyaye kakanninmu, kai muka baiwa duk komanmu, bene ma zo gabun samu, ka so annabi kar kai sanmu, za ka ga komai ma ya baka. Ahmadu sarki, ina kamar ka. Ahmadu sarki, ina kamar ka. Ina kamar ka gwanin Allahu, ni fa yabo na fito ba sulu, ko da shiru ko in zabuga ihu, a gane kai ne na mai fitawu, ta kamar komai misbahu, a riga Allah kai ke sulhu, dole dole a so mi fita wuni ta yabo shari'a da hakika. Ahmadu sarki, ina kamar ka. Jale
da irada abun Allah kai mana shaida mun so ka so zuci kai ta tsaida ba haɗa taro girki mu bada mu buga wanka mu sanya shadda dudan kai mai gida ka shaida annabi ne na gaban shahada wanda bari shi ya zarce shirka Ahmadu sarki ina kamar ka yau fatahi ya yi fatahinsa nai baiti kawai kwa amsa ba ni kiɗa ka zuba mini busa zancen da na yi nufi zan fesa ga tambaya yan uwa kwa amsa waye ga Allah a zahirinsa wane Allah a cikin jikinsa annabi ne mai hawa buraka Ahmadu sarki ina kamar ka har da risala sai da ka zo aka san da Allah yau ga bayi muna ta sallah bi azumi mi zakka jumla du sanadin ka uban su fadila ina samari 'ya'yan faila ni ta yabo da miji kasiran mulamu dayanta Allah karmi shirka Ahmadu sarki ina kamar ka Ahmadu sarki na kamar ka abun bayi na kamar ka abun komai na kamar ka abun Allah ina kamar ka kowa da kowa dole ya bi ka me ta da gawa na gaishe ka sako ka bayar a kira bishiya take ta zo gun ka ta yi biyayya da ta gama sai ka ce ta juya kuma ta juya ta kama hanya ta je gurin da take nan ta tsaya masu yabo mi yi kari mu juya abun nufi mi ta san habibu mi ta yabo zahiri da gaibu abun ma'aiki sirrin gaibu Ahmadu sarki ina kamar ka salati ga sahibinka wanda fadin shi ya sa muka sanka sa'ali da sahabai duka Faduma Aliyu ku ne dirka shehun nai sai dai san barka sidi ina nan da ya gidanka da baba alkwanawi la shakka yan misu bawu kwana gaishe ka Ahmadu sarki ina kamar ka Abba kwana ne ya tsara aikin sanya masoya su yi mini lakin har makiya kar su kushe aikin Ahmadu da kanka kai mini makin dan faɗi mata duba aikin in na faɗe ka a kari da shaukin Abba kwana ne ya tsara aikin Abba kwana ne ya tsara aikin Ahmadu sarki ina kamar ka Ahmadu sarki ina kamar ka Ahmadu sarki ina kamar ka Ahmadu sarki ina kamar ka